Ga labaran daki-daki. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya mika takardar koke kan shugaban hukumar kula da albarkatun man fetur injiniya Ahmad Faruk zuwa hukumar ICPC inda yake neman a kama shi a bincike shi tare da gurfanar da shi a gaban kotu. Rukayya Bakabara na dauke da ci gaban labarin. A cikin takardar koken da aka rubuta kuma aka mika ta hannun lauyan Dangote Ogu Onoja mai mukamin San, attajirin ya zargi injiniya Faruk Ahmad da rayuwa fiye da abin da halastaccen albashinsa ke iya bashi a matsayin jami'in gwamnati. Dangote ya buƙaci ICPC ta binciki zargin cewa Faruk ya kashe fiye da dala miliyan 7 wajen karatun 'ya'yansa 4 a ƙasar Switzerland, inda ake zargin an biya kuɗaɗen ne gaba ɗaya ba tare da wata sahihiyar hujja ba. A cewar koken, injiniya Ahmad Faruk ya saba wa dokar ɗa'a ta ma'aikatan gwamnati, inda ake zarginsa da cin zarafin mukaminsa tare da aikata abin da Dangote ya kira babban cin hanci da almundahana ta kudaden gwamnati da suka kai miliyoyin daloli. Dangote ya lissafa sunayen 'ya'yan Faruk da makarantun Switzerland da suke karatu tare da adadin kudaden da aka biya wa kowanne domin baiwa ICPC damar tantance sahihancin waɗannan zarge-zarge. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dokokin Najeriya ke cewa ta shirya shiga tsakani don sasanta rikicin da ya taso tsakanin mutanen biyu. Shugabancin kungiyar kwadago a Najeriya da sauran kungiyoyi da ke karkashinta sun shirya gudanar da zanga-zangar gamgari daga yau Laraba 17 ga watan Nuwamba da nuna rashin amincewa da halin rashin tsaro da yi wa kasar da baibayi. Kungiyar da sauran kungiyoyin farar hula a jihohi 36 na kasar har da birnin Abuja sun sha ta hanyoyi da titunan da za su bi a yayin wannan zanga-zangar da suka lakabi da zanga-zangar lumana. Sakataren kungiyar Benson Upa ya ce da karfe 7:30 na wannan safiyar za a fara zanga-zangar daga shalkwatar kwadago da ke babban birnin kasar Abuja. A Najeriya, sama da mako ɗaya bayan sako ɗalibai 100 da 'yan bindiga suka kwashe daga makarantar St. Mary Catholic Church da ke garin Papiri na jihar Neja. Yanzu haka iyayen sauran ɗalibai sama da 200 da ke ci gaba da kasancewa a hannun maharan na cikin halin damuwa saboda rashin sako 'ya'yansu. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya duba mana wannan batu ga kuma rahoton da ya haɗa bana. A cewan iyayen suna ƙara shiga damuwa ne a sakamakon bayanan da suka samu na irin halin da yaran suke ciki daga waɗanda aka sako a kwanakin baya. Andrew Ife yaransa na daga cikin waɗanda ke hannun 'yan ta'addan duk da an sako guda. Gaskiya wallahi sai mana bayanin ma ya mai takaice kuma abun kuka abun bakin ciki. Don domin suka ce a gefen goro aka sa su wajen garuwa ga su nan baki sun koma kamar macizai kuma makajin wuriya na kai makasin yana cike da bakin ciki ba ko kadan kananan yara na hannun wayan ga dan ta'addan da suka rike mana yaya. Shi ma wannan mahaifi Dauda Cakula ga abin da ya ce. Muna so gwamnatin tarayya ya kara kokari da state governor a kubutas da sauran yaran da muke da su a daji. Kanana ne kamin a cewa shi mun kai ga Christmas. Har wa yau ba wani ya sayi kayan Christmas. Ba mu san murnan da zamu yi bayan Christmas. Muna za mu yi yana daji. To ko me ke haifar da tsaiko da har yanzu sauran yaran ba a sako su ba? Honorable Muhammad Garba Nura shine dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Agwara da aka sace yaran. Gaskiya abin da ke kawo tsaiko Allah shine masani. Amma dai to muna da kyakkyawan zaton insha Allah kila cikin satin nan ko kuma zuwa sati mai zuwa any moment dai insha Allah yaran za su dawo Allah ya so ya. Ina kira ga iyayen yaran da Allah bai da su ba su yi hakuri da idan Allah yaran nan za su da hannun su lafiya lau. Gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya suna kokari Allah ya so yadda. Fatan iyayen shine yaransu su dawo gare su kafin Kirsimeti. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, Arfai Hausa. Hukumomi a kasar Benin sun garkame akalla mutane 30 bisa zargin su da hannu a kokarin kifar da gwamnatin kasar da aka yi a farkon watan nan. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ruwaito hukumomin na cewar an zargi mutanen ne da haɗin baki da sojin da suka yi yunkurin kifar da gwamnatin. Idan ana iya tunawa a ranar 7 ga watan Disamba nan ne wasu sojojin kasar Benin suka bayyana a kafar talabijin ɗin kasar suka kuma yi jawabin kwace iko daga hannun shugaban kasar Patrice Talon. An fuskanci iftila'in tashin gobara a daren talatar wannan makon a babbar kasuwar jihar Difa da ke jamhuriyar Nijar. An dai bayyana cewa wutar ta kuma shaguna da dama dauke da ɗimbin dukiyoyi. Ai Sami Malami, shugaban 'yan kasuwa na da'irar Difa, ya yi mana ƙarin bayani.
jiya kasuwa wajen karfe 11 da minti 20 ta ya kama da kyar muka samu wajen karfe 4 tukun muka samu muka dan kashe wuta bane akai ban asara ne domin kasuwa ka lissafa cikin kashi 3 kashi guda 1000 ta ya kone kuma gurin shine gurin a kasuwanci shine guri kuma masu karfi masu suke da kaya masu muhimmanci har da masu zinari amma duka suna wajen yayi banna sosai yanda muka bincika da wayansu sun ce wajen masu dawa tuwo akwai wayansu sun ce wani mai aikin gas masu indomie shi ma